ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. To Kabir, ni da yanzu ga wurin da nake zama. Daidai inda dai ka je ka dawo, insha Allah dai nan za ka rasa sabida nan ni ma nake zama. Yanzu in mun tashi mun fita daga nan, za mu je zan haɗa ka da mai gidana ka gan shi. Sabida ka tabbatar da cewa gurin wanda ka zo shi ma yana da wanda ya tsaya mai. Ba wai haka kurin yake aiki ba. In dai mun sauka insha Allah zan haɗa ka da shi sai gobe isa. Insha Allah, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya zama shi. Ok, to shi kenan za mu yi tafiya sai mu je mu same shi a ƙasa. To shi kenan. Maraya ne, maraya ne, maraya ne, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago. Ira barka da yi. Ga bako na fada na ce ma dama zai zo ya kawo shi. Dama shi ne wannan? Shi ne wannan. Ina wuni? Na gaji. Ka ga irin aikin da muke. Sun ko za ka iya zama da mu. A insha Allah ni dai duk abin da na san zan samu halak malak ina inda ya zama halak malak ina insha Allah zan je in nema na yi Allah ya yarda. Bari je nuna mai masauki da za mu zauna. Shi ke. Ina na gode mu. Haruna, ya lamura, ƙoƙari. Malam Haruna lallai ka mun abin da nake so. Ai ina gaya ma, ai na fata sake mutanen nan naka. Ina zuwa gidan nan na ce musu kowa kafin marigayi Allah ya mai rasuwa. Wannan gida ya saida. Saboda haka yanzu ku tattara kayanku. Ina da buƙatan wannan gida. Kai na ji daɗin wannan lamarin. Ai ina gaya ma al'amarin yayi. Sun zo gidana suna marari in taimake su na ƙara gaba da su na ƙara kaza su. To, da kuma Allah ne kun kaɗan tausaya. An ba su matsagoyi na kwana. Yanzu Malam Haruna halin da ake ciki ni abin da nake so da kai ai gaggawa sai da gidan nan. Ai ko ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai wani alaji da ya yi magana kwanakin baya. Ya ce min yana da buƙatar gida irin wanda zai yi kiwon kaji da kiwon awakai da shanaye. Wannan gida kuma zai mai. Kuma abin da nake so nake in ƙara aure yanzu ko gidan iyalina ba zan koma ba. So nake in ƙara aure to ya za a yi. Ni dai abin da nake so da kai a gaggawa sai da gidan nan. Insha Allah ina tashi daga nan zan nemi wannan mutum. Yayin da ake ciki zan tattabe ka. Wadai da gaske. To hakan za a yi insha Allah Malam Haruna. Ba damuwa. Diyan da ake ciki ni magana da kai da Allah ai saurin ai gaggawan sai da gidan nan. Yawwa. Godiya nake. Na ji daɗin wannan lamarin saboda gaskiya daga yanzu magana ƙara aure ne. Amma wa alaikis salam. Ina iya zama? Bismillah kina iya zama. Bismillah rahman rahim. Sanu? Saniki. Ya kake? Wallahi lafiya lau. Ya jin daɗi. Alhamdulillah. Kamar na san ka fa. Ni don ko? Ƙwarai ko. A ina kenan? To ai ba lallai bane in tuna inda na san ka amma dai na san fuskar ne. Okay. To haka ne kisan mutane kala bakwai ne a duniya. Kalansa kala bakwai ne. Yana iya wani ne ko ya iya ko ba ni ba. Haka ne. Ka ce kuma kuna shan irin wa'in. Muna sha saboda an ce tana ƙara hasken fata. A wannan kana shan ta ba zan dai ci komai ba. To samun number ka. Okay.
Insha Allah zan kira ka. To godiya nake. Nagode. Sai an jima. Aisha, kina haɗa wutan ne? Wallahi ko Abincin zaki dafa mana? umma. To, ni na ma ji kaina yana ciwo, zazzaɓi nake ji. Saboda haka in kin gama abincin sai ki tashe ni. To shikenan umma, Allah ya ƙara sauki. Amin ya Allah. Allah maraya ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya. Hello, Hajiya Fatima. Ya yi ke ga muna kofa gidanku. Ai, Malam Haruna yana gaya ma Hajiya Hanan. Sannunku. Hajiya Hanan. Na yi. Lafiya. Kai ne ka shashar da haka kamar sabon ango? Ga amini na Haruna da nake gaya miki. Na gaban goshi na kasu. Ina wani Hajiya? Allah lafiya kana. Da mutan gida ya su mama. Kowa yana lafiya lau. Alhamdulillah. Ke ce kika tafi da mutum abu. Haka ya gaya maki. Haka ne, kin san duk abin da kika ga mutum yana yawan ambaton shi, to abin ya tafi da imani. An shi ɗin na musamman ne. Ko? Ai, Ai kuma ɗin ta musamman. Tunda kika ga ko da wani lokaci ba ganin ke kuma ganin ke. na gode. Hajiya Hanan abin da ya kawo mu ba komai bane akan maganar nan. Kin ga lokacin ƙara tafiya ya kamata a ce mun yi magana auren mu da ke ko? Aure? Da kin ɓata rai ne kaman ranki bai so ba akan magana. Ai ba magana auren ne ya ɓata min ba. Abubuwan da suke gabana ne. Na tuno su sa a hankali. Kaman me da me kenan? Kaga mai gidan nan kullum da sassafe sai ya biya kuma samu na gida kuɗin hayan gida. Ai ban so in kwanta dare ne. Kakali na guda biyu an koro su daga makaranta ba kuɗin makaranta. Kuma mama na ba ta da ƙarfin da za ta biya mahaifina ya rasu. Abubuwan dai da yawa dai. Babu baki da matsala, maganar kuɗi ba matsala bane. Zuwa an jima insha Allah za a sani. To ai kaga ba kowace matsala zan ta gaya ma ba. Irin matsalolin nan suna da yawa. Yanzu ma dai kawai kaɗan na gaya maka. Ni dai fata na maganar da muka da ke maganar nan ta kwari ko ba ka bane maganar auren da muke. Amma maganar kuɗi baki da matsala insha Allah zuwa an jima za a sami kuɗi ko ba ka bane. Ina da so dai gaskiya maganar nan ta karfi. Ai wannan kaman ma ya yiwu ne da izinin Allah inda ya mama ta samu muhalli. Ƙanina suka ci gaba da karatu ai baka da matsala da ni aure ka sa a ranka ma ka zama ango. Kake ji komai insha Allah. Da shi kenan ni yanzu ba za a shiga daga ciki akwai inda zan je. Ba mu yi da waya. Allah nan godiya nake. Kaga abin da nake gaya maka. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Maraya ne, maraya ne, maraya ne. Maraya ne, maraya ne, maraya ne. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago.
ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Maraya ne, maraya ne, maraya ne, maraya ne, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Maraya ne, maraya ne, maraya ne, maraya ne. Irin matsayin da mijinki yake samu yanzu, amma a ce kuna zaune a irin wannan gida? Ƙananan ma'aikata ma wa'inda ba su kai ka ba sun yi manya-manyan gidaje, amma jibi har yanzu muna cikin wani gidan. Ina son ki kalli makabartan nan gaba ɗayanta. Yanzu za ki iya gaya min wanda suka ji daɗi suka hole da wanda suka tsaya akan gaskiya? Shin me zai sa ya zalunci mutane ya kwashe kuɗinsu domin ya gina katafaren gida? Wai an ce za ka kai iyayen matanka aikin haji? Da gaske ne. Ni da nake mahaifiyarka ba gani nan ban taɓa zuwa aikin hajjin nan ba. Yanzu Safwan ni ba ni da mutuncin da za ka ɗauke ni ka kai ni asibiti. Sai dai kemis za ka kira zo a duba ni. Shi ma zai iya duba ki. Kika ce ɗanki ne wanda kika haifa da cikinki. Ni na haifi Safwan da ciki na. Saboda kawai karyan arziki ya same ni, kice in sake ki? Ka san fa an ce idan har kariyar arziki ya zuwa mutum to duk wani abu da ya mallaka karewa yake baki daya. So amma shi Allah ka musa wurin. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago, ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema.